Wannan mutumin da kuke kallo a kusa da ni shine Sadhu Amar Bharati dan kasar India wanda ya daga hannun shi haka yanzu kusan shekara 50 kenan ba tare da ya sauke hannun shi ƙasa ba, ya kuma ce ba zai taɓa sauke hannun shi a ƙasa ba har zuwa lokacin da rai zai yi halinsa. Shin menene dalilin da ya sanya ya ɗaukar ma kansa wannan hukuncin? Ku biyo mu domin jin wani abu a cikin labarinsa. Amma kafin nan kamar kullum, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan fejin namu na MAF Multimedia, kar ka manta da danna mana alamar follow, ayi comment, ayi liking, ayi sharing din waɗannan programs din namu. Sannan akwai cikakken bidiyon a wannan fejin namu. Kazalika ku ziyarci YouTube channel ɗinmu mai suna MAF Multimedia Hausa TV domin kallon waɗansu bidiyoyi masu ban al'ajabi a wannan YouTube channel ɗin. Tun a shekarar 1970, Amar Bharati ɗan ƙasar India mai mata ɗaya da yara biyu, tsohon ma'aikacin banki, ya ƙaurace ma iyalinsa, ya ƙaurace ma abokanansa da dukkan wasu 'yan uwansa da dukkan wani abu wanda zai sanya ya ji